da minister. Shadadi Aka ce nan mangwaren nan bai nuna ba. Mangwaren nan bai nuna ba kuma lemon ma kanana. asha Sai dai kai hakuri kamar wani ke kira na. Alo? Amma alaikum salam. Yawa, WhatsApp kin da zaka aiko ma minister soyayya ne ko gasashe ne? Na ce WhatsApp kin da kake kira. To, ka bude baki kai magana. Na ce WhatsApp kin da zaka aiko ma excellence gasashe ne ko soyayya? Isiya baka iya bude baki kai magana kai. iko naka Allah wai tsayan tambaye ka Shadadi Eh. wai wace ma WhatsApp abinci ne Balarabe ya san da batso. Ta nike wani abincin ku ne na bariki can da kai kuma da kace a kawo kaci. Inda ka ce mini kana jin yar kwarna kaɗan ko? sa kare Shadadi to yanzu ba shi ba ina zaben da na cika gasa Kaga dai ba laifi na bane musulmi. Ba laifi na bane ranka dai. Kai kace zabin nan ba su san a rihe su. A bar su waje su rika yawo. To ni dama gudun irin wannan ce kaga yau ka ce in kamo a gasa maka kuma duka sun hau itace ni ko ba huke ba gare ni musulmi ne. Kuma gaskiya ba. Ya zan yi da raina. c'est pas grave sinon wallahi na so zaben nan gashashe in murza mai kiba aja Cube aja in ba. hakimce Allahu akbar. Cube aja mai dadi. kwarai ko Baka ga tun da ka fara kawo cube aja a gida kowa murna yake. Da madan da yaran da mai wanki da mai gadi da mai guga da mai baruwa kowa tsalle yake kamar da akuya ya sha tsari. Cube aja ne. Ana murna. kiba aja kenan Sai cube aja. Tuwon da muke ci da Mm. mu rage saura. Mm. Ko rabi. Wallahi yanzu gaba da muke cinye shi sai dai a karo kari. tabarakallah A sai dai a nemo kari. kiba aja kenan da kake gani ni har gida shi nake tura musu Allah maka albarka musulmi ne haka ake so in kana maraya ka samu mukami akan nada ka in ka ji daɗi mutanen gida su ma su ji daɗi amma an bar su da dawdawa ko dawdawa ba tsawo bai kamata mu ka mu gaskiya muke faɗi mu gaskiya muke faɗi wai kamar sallama muke Assalamu alaikum. lalle sallama ce musulmi ka rike bakin ka kawai na iya shi bas su bari ku huta a gida bas su bari ku yi aiki a biro kuma a nan jarjan ma sai a tarzo mutum kamar ana bin ka bashi wannan masiwa ce kyale kawai Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. amin alaikum salam Lahiya. lahiya lau Mirsa iya nan? ministar iya sallah yaro To na jire shi nan kenan ko? a'a ba nan ba sai dai ka koma waje gindin gawo ka zamna ko ba gaskiya ba To. yi mana yo saboda in ya kare sallama sai yayi lazimi kowane lazimin shi ko sai ya karanta ayatul kursi 777 Nawa? 777 yo banza kaga ko an yi rimani ma sai dai a canza mai kujera amma kulli yana minista Lallai kai ba banza bane. a to shine ai ko kuma in so samu ne To. kai taka tahiya min kira ka ai mun san ko kai waye To shikenan. kai mana in nace mishi mai ruwan kwara libani wannan ai san ko ne To shikenan. na komo ranka da wane ne mutumin nan ne mai ruwan kwara fari mai ruwan ko libani wannan ina wannan mutumin da ya ce wai a kalkaci nama yana da illa wani lokaci wai ka ci wake a'a Shadadi tana yawa na da gaskiya fa kasan wa mutunan na ya karatu ba musulmi ne amma ka tambaya ɗaya saboda shi minista da republic baka mishi garaji ka bani izinin in tambaye ka a jika wake iyalayya a'a na ce wake iyalayya a'a to ci naman ka kawai shiga haraka ka shi ma dan bai da kuɗi ne alquran abadan ina ganin naman zan ci wake in kuma naman ne ishe ka saboda shi minista da republic Allah ya ba shi duniya sai dai kuma ya gyara lahira kwarai ko in naman ne ishe ka kawai a rika murza maka aja in cikin salati ne in cikin kwabto ne duk wani kwado kuma kowace irin miya za a yi kai a murza maka aja kawai ka sha tuwo da miya aja ka danna sosai ka sha ruwa ka kwanta ka huta ka yi ses in kai ses ka tashi in ka je kwansai da minister sai ka je maganganun suna sako ma kamar wahayi kana wi mu shela farzidan ta kwamsa da kwamsa rijiyar nan da za a yi a kazawai ya kamata a yi ta ka ji ba abin da mutane ke kira shi a gari ka hina ma daɗi kuma zabo bai gwada ma komi shi ba a ja ba